saboda bone ko lago saboda bone ko lago an zo an sama wani lockdown kai wallahi dole in bace da kamen nan wayannan sababbin gidajen na layin nan tsaf sai na koma haura su tsaf ba zai yi kullun ina zuwa nan go ina fama da kayan miya na ya fara lalacewa ba kai yanzu duk wanda kowa ma sai ya ban bashi na nake yin sa wallahi kowa zai zo saboda bone ko Kwastoma! Ah, wannan lemun tsami ne? Ɗata ne. Kai, to ya wannan fa a wannan da Wannan irin ɗan jalof na ce ‘yan leda. Jalof? Wannan doya ce yan ƙananu ɗin nan? Kokomba ce. Kai mai gida dai na ga lamarin nan dai yaban 70 nan dai kawai. Ya 70 kai.